Easy and the big. Da kayi kira zan amsa mai sona. Ni ne muradinki bai kamata kice ba kya sona. Manta da shi zauna a gefe na zo mu sha ƙauna. Na canza ra'ayina a soyayya ni ka kyale ni. So me sanki na baki soyayya mun dace a soyayya har auren ki na shirya ke shaida ce tuno baya da bin san gini ya soke ni har ya sani na canza kamanni ke ce daya cikin zuciya tauraruwa ta gimbiya taho a hankali amana karkiciya ni ne na ki sai bata kowa da ni ya san ki a rayuwa zo karki canza mini yar uwa na kai ki Malaysia ina yi kudi har Saudi muje na sai miki boga da shawarma domin kauna. Ke na so a cikin zuciya kin ji ki manta da masu tsiya ba ni guri na zamo na daya alkawari walla ba kishiya na ji kiranki na amsa kada ki ce mini kin fasa aini da ke rabu ne ya hada gani da sabo za na fada Allahu shi ne ke bada ta mu hada kanmu banda fada aure na yi buri ba zan fasa ba ke ɗaya na saba cikin mataye nema cikin nema haramun ne in ka manta to kai kudin da ka kai kake ikirari bar wauta ba kudi na kai ba amma zan so ka sani an bani ita to sai ka jira in jiyo daga bakinta sai ta furta zo maza furta mai cewa ke aka bani dalla matsa baya karkata bani kalle ka kalan yan karya na fi karfin ka jara baya zo ka nuno soyayya zan fito da dara ka fito da ni ai Allah shi ne mai bayarwa kai haƙuri ba za ka iya ba Saurara zan yi bayani akan kauna na fahimci so shi ne jigon rayuwa mahaɗin kauna ko kuɗi ko mulki aikin banza ne in ba kauna na gano na san kana so na zan baka so da kauna na gode Allah da kika gano 'yan ƙarya ba su da rana ba su da rana ba su da rana kai ne nawa